Ga wasu abubuwa da suka danganci magani wanda in dai har ka ji su to ka gudu. Na ɗaya shine idan aka baka magani aka ce maka ba shi da side effect. Of course magani magani ne. Ko ya ka sha magani akwai matsala da za ta iya faruwa a gefe. Wani lokacin matsalar jikinka zai iya tolerating, wani lokacin kuma har sai an ɗauki mataki a kai. Na biyu shine idan aka baka magani ba a gaya maka ƙa'idar yadda za a sha ba ko kuma na tsayin wani lokaci za ka sha. Shi ma wannan wata alama ce wadda yana da kyau ka gudu da gurin nan. Na uku shine maganin da ya riga ya expire, wato lokacin da ya kamata a yi amfani da shi ya riga ya wuce. Na huɗu shine maganin da babu wata hukuma wadda ta tantance shi, misali a nan Najeriya NAFDAC da sauransu. Na biyar shine maganin da babu wani bincike na masana a kai. Za ku ji masu irin wannan suna cewa ai mun gwada a kanmu ya mana, don haka kai ma in kai amfani da shi zai maka. Wannan abu ne mai hatsarin gaske. Na biyar shine maganin da ya riga ya lalace, misali wanda rana ta riga ta gama jibgarsa ko kuma wanda packaging ɗinsa ya lalace da sauransu. Na shida shine maganin da ya kasance akwai ƙazanta a yanayin yadda yake. Next shine mu tafi kan shi mai bada maganin. Idan ya kasance mai bada maganinka yana baka tabbacin 100% dole sai wannan maganin ya maka aiki, har da bada kwanaki a ce maka a cikin kwana kaza kaza zai faru, to yana da kyau ka tsorata. Na biyu shine idan confidence ɗin mai baka magani yayi yawa, yana da kyau ka tsorata. Ita harka ta ilimi tana da hanyoyi da dama wadda za ta yi humbling mutum. So confidence da yawa alama ce mara kyau. Na uku shine idan wanda zai baka magani yana nuna ya san komai. Of course babu wanda ya san komai. Na haka abu ne mai kyau mai magani idan ka tambaye shi ya ce maka a'a bani da ilimin wannan, ko kuma ka je ka tambayi wane, wannan yana nuna akwai alamun gaskiya a tattare da shi. Amma duk wanda ya ce ya maka ya san komai, to most likely zai cutar da kai ne.